na'am muftin duniya, na'am muftin duniya. Na'am Shehi Dahiru uba ga mutan arziki da ke raya duniya. Idan Allah zai abinsa bai neman shawari, to ku ji 'yan duniya sai dai ku yi hassada da ƙone muku zuciya. Akwai ayar tambaya, na'am muftin duniya. Na'am fa muna lazimi da yamma da ma safiya, shiru ɗakin tambaya. Na'am kan na wuce batulu sai na risina miki, akwai ayar tambaya. Shakira da min lamani na bege gwarzo a yau biyan gausin duniya, na'am muftin duniya. Cikin Shehi Dahiru idan ka so zo mu jefa fama yin magiya. Cikin Shehi Dahiru nake yin fatafakkuri a kullum a daren jiya. Na yin tijjaniya ruwan shana na mayar shi fairar mai duniya, na'am muftin duniya. Tarakki na ni a yau ga Shehi na Mansuru Kaduna nake bibiya, da muryarsa nake batun fashi ya saka mun fice a duk faɗin duniya. Wuya daɗi mun aminta har ranar lahira muna gun mai duniya, na'am muftin duniya. Misalin faida gwanin mu ya Shehi Dahiru a dan 'yan tijjaniya. Sarautar halararsa ce ta masu yabogunsa ne ta zo guna ta tsaya. Akwai zance na da Shehu Allah mince mini, cikinsa ina tambaya, na'am muftin duniya. Na'am Shehi Dahiru da yadda na kalle ka ne abin nema na jiya. Na so na faɗa wa kauni soyayya ta da kai a ya muftin duniya. Su san ɗan fairar mu Shehu mene ban gaskiya da faira zai tutiya, na'am muftin duniya. Na'am Shehi Dahiru ina tsananin sanka ne me dubban zawiya. Ina da uba malami kadimin tijjaniya ta fairar duk duniya. A ya Shehi Dahiru a ya muftin duniya, yabanka na sannahiya, na'am muftin duniya. Zuru ba ta cin zuru fa nai kari na da Shehu Dahiru mai zawiya. A ya Shehi Dahiru a yau fa ya san ka ne a duk fadin duniya. Uban wasu yata da kai ya mutu tamkar kare, amma kai tambaya, na'am muftin duniya. Fardan titaniyar mu gausi a wulayatil mu ga mai ba fariya. Shirin Shehi Dahiru akwai fadubin sirrika, jirgi mai nahiya ko makiya sun sani fa kai ne mufti a yau a duk fadin duniya, na'am muftin duniya. Ashe ma ba a san shi ba, hakan ya sama waɗansu ke jama na jiya. A yarda na gano ka Shehu in fa na ce zan batu zan faɗa tambaya. Wasu fa sun sallama ga wasu sun tarjiya suna neman duniya, na'am muftin duniya. A ya Shehi Dahiru ɗan Usman mai tilin masoya ba fariya. Mafari mai fassara ta Alƙur'anil Karim a faɗin Najeriya. Idan ka musa zo wurin mu ga mu da kwanan wata da rana ko kajiya, na'am muftin duniya. Cikin sunan Shehu ne faɗa girzan wasafo, cikin sura Najiya ta Shehu Jinat ya faɗa. Ba fa san Shehu ba a sai ya bar duniya. Ku bi ni ku buɗe ido in ma barci kuke faga muftin duniya, na'am muftin duniya. Da ɗa'un sunan ya fari ta zo ta ɗahace na gano a daren jiya. A ha'un ma ga batun ta hamim surar ta zo ta mai tarin kafiya. Da ra'un ƙarshen ya zo shi kai ruhin gausi ne shi ya faɗin jiya, na'am muftin duniya. Kafan sirri kun yabanka ya Shehi Dahiru ya zam da fa'ina jiya. Cikin fasarar Usman zan kuma yin fassara na muftin duk duniya. Baban As-Sayyadu Ibrahim
uba na kun tarbiya na'am muftin duniya a ainun kuma asalin ta to surar an mace cikin usman najiya mutal mun cikin daga ta cikin tauhara ta sanka na sannaiya da nunun muka karkare ku ganta cikin ammane fa me tarin kafiya na'am muftin duniya faira jirgin nuhu muna ciki duk duniya fa alfarma ta iya sirrin halwar yunusa ai fairar shehu ce ta sashi ciki najiya mukan samun sirrika na gyara zaman lahira ashe ma har duniya na'am muftin duniya na'am sheki dahiru na'am muftin duniya da ke da uba zariya yabanka nazarce wani na zama sarkin yabanka bana yin fariya kira ni da sojar rasulu sunan me yaban in dai har gajiya na'am muftin duniya a yashe ki dahiru ka so ni da san gaibiya a san ni da kai duniya ka so ni irin yadda gausu sarki ya so ka ne a ji mu da kai lafiya abin alfahari garan ina kaunar annabi cikin yan tijjaniya na'am muftin duniya na'am muftin duniya lisanil tijjaniya yana raba tijjaniya kamin addu'a shehu kai na duk matsala kan ta zo ta yaƙe ta da gaibiya ka bani dilin sirrika a can mai gora da shekunan mu da ke zariya na'am muftin duniya salam yan tijjaniya na fairar ibrahima gausi uban duniya yaban sheki dahiru shi fa na sanna iya da amsa mai tambaya da sunan mai yin yaban fukasha ana ce da ni fa sojan manzoniya na'am muftin duniya da shehi na saka iman mansur shi yake ta fata in na tsaya yayi mini wanki na zuciya a yaban annabi yakan zagaya lahiya ya ba da ɗariƙa da mai da masu matakan hawa ya gyara musu tarbiya na'am muftin duniya akwai wani sheki garan mahaifi ne magare ni shak ahmad kajiya fagen begen na saka da shek kutinai bauchi namu mai razana duniya da mai razana mun kirai imamu abul fatahi sakin tijjaniya na'am muftin duniya na da aboki nasifi mai tsananin sankare Allah mai kariya idan ka so jin mutu ka zarce YouTube gare ni waken ko na iya rubuto sojan ma'aiki za ka ga nan tanniya a can na tsaya kajiya na'am muftin duniya na'am muftin duniya na'am